Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin taku mai albarka Adon Zamani TV, wadda ta saba kawo muku abubuwa na fasaha na yau da kullum. Haka ma ta taho muku da wani sabon application wanda yana da matuƙar daɗi sosai da sosai. Application wanda za ya baka damar kowane application da ke zamana a cikin wayanka, za ya baka damar ka dubula shi ya zamanta sau biyu a wayanka. Don gaskiya application ne wanda in ka fara aiki da shi za ka ji daɗin aiki da shi sosai da sosai. Amma kafin in cika ku da surutu, ina son da Allah, in yanzu ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, don Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana lakin, ka danna ƙararrawa ta yanda in muka saki sabon bidiyo insha Allahu zai je gare ka. Wannan shine zai ba mu damar mu kawo muku abubuwa yau da kullum insha Allahu. Za mu ta yi kamar yadda kuka saba ɗaukowa Google Play Store. Ka ganin shi da ka shiga kamar haka. Dole ka ga nan ne ya bada dole space lite. Insha Allahu da yake mun riga mun yi downloading ɗinya, ga yanan wurin mutanen da suka yi review ɗin shi, ga yanan wurin mutum 172 suka yi review ɗin shi. Daga bakin yaro ɗan shekara 3 ne kaɗai zai iya yin amfani da shi. Yakin nan kuma ga yanan mutum miliyan 10 suka ɗauko shi. Kai ka san daga jin application ɗin da aka ce mutum miliyan 10 ya ɗauko shi, to ka san ba ƙaramin application bane, ba zai yi daɗi sosai da sosai. Bari mu shiga ciki ka ga yadda programme ɗin shi yake. Nan ne shine cikin wuskar application ɗin. Duk abin da kana so yanzu za ka yi aiki da shi. In Facebook ne, in Messenger, in Instagram, in Snapchat, in Twitter, duk manhajar da kana aiki da ita, da application ɗin da ke zamana a cikin wayanka, kana son ka dubula shi, za ka shiga. In ka shiga da ka danna shi, insha Allahu zai dubula ma, zai dawo guda biyu. Dan yanzu nan mun riga mun dubula, yanzu nan guda ɗaya ba mu. Wanga shi daban yake, na can waje kuma daban yake wanda muna aiki da shi. Ka ga in ka lura, kamar in muka fito haka. Ai wannan in ka lura, ka ga yadda wannan yake. Yakin nan kuma za ka koma cikin shi, ga shi nan. Kaga kuma ai wuskar wannan ne, ai za ka kuma ba ɗaya bane ba. Ga yanan wurin Adon Zamani TV. Da fatan dai an fahimta. Muna godiya.